har sai gobe. Na zuba kuma tsaraba muka na ɗauki ɗumaman nan hayya da wacce hanaye na fesan jaye hujjar zuwa bisa DJ. Wait ai baran ci ɗumame bayo baran ci ɗumame bayo sai gobe yau sai gobe ne ko kan na ci ɗumame yau sai ku tsaya ku ji kawai gobe na ce ku ce sai gobe yau wata wakan sai gobe ne da yau don mutuma amma na fasa mutuwa na ce sai gobe. Jiya me kuka ce mu shekaran jiya kun ce kuma yau ma kun ce me yasa sai gobe. Shekaran jiya kun ce kuma yau ma kun ce je gurin Ali Justice ko mu je gurin my captain. Me yasa sai gobe, me yasa sai ina dalakan jaki na ban sauka har sai gobe. Na zuba ku ba tsaraba muka kwace musu roba muka zuba musu guba suka boye muka duba muka ce musu mu zuba saban goba sai da uba to batuna sai ku duba muka daga muka buga everybody wanna know me ana wanna check fita wanda bai sani ba ya sani ba suna na mai jaki ne yaran Suleiman.